abubuwan da yasa ka zama na Allah abubuwa ne guda 9. Idan ka rike su to zaka zama na Allah. Na farko ka so Allah. Ka so Allah fiye da komai, wallazina amanu ashaddu hubban lillah. Na biyu ka girmama Allah fiye da komai, wa kabbirhu takbira. Na uku kai kwaɗayin rahamar Allah, ya khafuna rabba ya da'una rabban khawfan wa tama'a. Kai ji tsoron azabar Allah. Na hudu kai kwaɗayin samun rahamar Allah, ya da'una na ragaban wa rahaba. Ma'ana ya zama kwaɗayinka da tsoronka ka allakanta shi da Allah. Wala yu'azzibu azabahu ahad, wala yuthiqu wathaqahu ahad. In ɗauri kake tsoro, babu ɗaurin da ya kai na Allah. In azaba kake tsoro, babu azaba da ta kai Allah, ta kai ta Allah. In rahama kake so, babu rahama da ta kai ta Allah. In jin daɗi kake so, babu jin daɗin da ya kai na Allah. In makoma kake so mai kyau, babu makoman da ta kai mai kyau kamar wacce take hannun Allah. Saboda haka waɗannan abubuwan guda 4, girmama Allah, ƙaunar Allah, kwaɗayin rahamar Allah, tsoron azabar Allah. Idan waɗannan suka gina a zuciyarka cewa san Allah ne a ranka, san Allah ne a ranka, Allah kake so, Allah kake girmamawa, Allah kake kwaɗayin ya maka rahama, Allah kake tsoron ya maka azaba. Sannan wannan 4 wanda dama ita soyayyar ita take haifar da kwaɗayin, shi kuma girmamawa shi take haifar da tsoron. Saboda haka sai ya zama kwarjini ya samu kenan, abinda kake tsoron kuma shi kake kwaɗayi, kuma abinda kake kwaɗayin shi kake tsoro. Kuma wanda yake da abin kwaɗayin da kake so shine yake da abin tsoron da kake tsoro. Wanda yake da abin tsoron da kake tsoro kuma shine yake da abin da kake kwaɗayi. Saboda haka ya cancanci ka so shi, ka girmama shi, kai kwaɗayin rahamarsa, ka ji tsoron wato azabarsa. Wannan sai tunkuɗa ka yin cikon abubuwan guda 5 shine imtisalul awamir. Da ya baka umarni sai ka tashi ka bi umarninsa, dan ka sa a cikin umarnin nan nasa ne zaka tabbatar da lalle kana ƙaunarsa, lalle kana girmama shi, lalle kana kwaɗayin rahamarsa, kana tsoron azabarsa. Gashi ma ya baka umarni ka bi. Da haka wannan shi yake tabbatar da cewa kana son Allah domin ya sa ka kai, kana son Allah domin kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah. Tsoron da kake na azabar ne ma yasa da ya hana ka hannu. Kwaɗayin da kake yi ne na rahama ma da yasa ka kai, sannan kuma girmansa da kake gani yasa baka son ka saba umarninsa, sannan ƙaunarsa da kake yi ka san soyayya ba za ta yi ba sai da biyayya. Sannan in ya hana ka sai ka hannu. Ba zai yi kana son Allah, kana girmama Allah, kana kwaɗayin rahamar Allah, kana tsoron azabar Allah, kuma Allah ya hana wani abu ka ki hannuwa ba. Face sai gwargwadon raunin ƙaunar, ko raunin girmamawar, ko raunin kwaɗayin, ko kuma raunin tsoron. Hakanan idan Allah ya baka ka gode, to ya nuna ka san girman Allah, sannan kuma kana son Allah, kana tsoron azabar Allah, kana son rahamar Allah. Sannan Allah bai baka ba ko baka samu ba kai haƙuri, to ya nuna kana son Allah. Don baka yi taraki ba, kana son Allah. Ya nuna kana son Allah, ya nuna kana girmama Allah, ya nuna kana kaɗayin samun rahamar Allah, kuma ya nuna kana tsoron kada Allah ya maka azaba. Da waɗannan abubuwan guda 4 su za su tankaɗa ka zuwa ga waɗancan abubuwan guda 4, shi kuma sai ya haifar da to in ka yi laifi fa sai ka tuba. Yin nadama da tuban da mutum zai yi bisa laifin da ya aikata ya nuna yana son Allah, yana kwaɗayin rahamar Allah, yana tsoron azabar Allah. Don wanda kake ƙaunarsa ba za ka so ku ɓata ba. Yadda za ka bi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin ƙaunar abin da manzo Allah ke ƙauna, ya zama ka girmama su, domin katsewarsu ko kasawar ci gaba da aikin manzanci ne. Idan malamai suka kasa isar da saƙon Allah zuwa ga inda bai je ba, suka kasa isar da saƙon manzo Allah inda bai je ba, to ya zama aikin ya yanke. Shi yasa ya ce al-ulama warathatul anbiya, su malamai su ne magada annabawa, ma'ana su za su ci gaba da aikin annaba. Da haka malami dole ya zama ya kame, ya mutunta kansa, ya mutunta iliminsa, ya yi kimanta kansa, ya darajta kansa, ya riƙe matsayinsa, kai ya zama cewa yayi abin da za a zo ana tur da shi a matsayinsa na mai gadon annabi, kuma ya zo yana aiki ba irin na annabi ba. A matsayinsa na mai gadon annabi, ya zo annabi ya ce a yi ya ƙi, ko kuma a matsayinsa na mai gadon annabi a ce annabi ya ce a bari ya ƙi bari, ko a matsayinsa na mai gadon annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama cewa yana sabawa koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin